Dan ko ba a mulki a jihar Kano ana baccin rana. Ba a mulki ofis ɗin fa ya haɗu kai ake jira kawai. To ka aiwatar da duk abin da ya kamata gani nan tawowa na ɗan yi likimo ne haka dai amma gani nan fitowa. To shi kenan yanzu dai ina ƙoƙarin yadda zan yi da su yanzu. To ba matsala. Kaga daga likimo a likimon ma akwai mafarki kenan.